mu ne muke da 60 su kuma suna da 40. A rabon ƙasa ma ga baki daya abinda suka ba mu 80 su kuma 20. Amma da muka zo mun nuna musu so muke kowa ma shi. Wancan da aka yi na PDP zuwa APC haka aka raba 60, mu a lokacin muna da gwamnati, su kuma na gasai fati aka ba su 40. Mu muna da 17, amma a lokacin nan suka yi ta rigima tsakaninsu, sai muka yadda muka ba su a cikin 17, 14 muka ba su muka rike 3. Su ma wannan an raba haka, kowace ƙaramar hukuma mu ne da chairman da sauran shugabanni a ciki guda 44, amma sun yi ta koke-koke. A cikin 44 mun ba su 10, mun rike 34. Saboda haka ƙananan hukumomin da nasu ya kama sai su yi haƙuri a sa waɗansu wanda za su zama su mu ne muke da mataimaki kenan. Ina so mutane su ci gaba da kwantar da hankalinsu, kada ko mai aka zo mutum ya zakalkale ya ce sai ya sa kansa ko sai ya sa wanda yake so, bayan kuma akwai wanda ya fi wanda kake so don cancanta. Yanzu lokacin da aka zo